kunjiki dan maza, kunjiki dan maza dawa dai. Ina kan hanya sai in ga mai da tako maza je kun ji wakar take gaishe ku kuna yin tako wani can yana kallon ku akwai damar ku mai sa ake zargin ku idan an bar ku kuma sai a zo neman ku kune muna ku shine kawai fatan ku da an ta ku kunan za a san halin ku da wade yaro kai ranka yayyo shakku ka ja girman kare ni ka ce karya ni zuciyar shi ta gone aikin sa dai zuga da kinwa ne asa shi yayi rukun makani ne yayi banga shi zakan shi daidai ne in an ci takara yana gefe ya dauki kokarar shi ya lafe mai sa shi ya gano shi ya san fe damar shi babu yanzu ya tsofe sai ne gargadin wakili dan kasa kuma lokacin ku gyara ya kusa ko da kun tarar da tsanin hau bisa sai kun san haƙi da kimar dan kasa mai ranar fita tsirara ban kasa mun san ba ku sanya ƴaƴan ku ciki kan fansan da za a ba su a ciki wai su sun rabe da kore da baki shanka baki nan talakan kasa suke yi wa diki sanda ofa ta zo ko ba su a ciki ni mumma al'umma mu wakan mu fada kare da asake mai da bayan magada in aka hau abar mu kullin da rada yanzu dubun matasa sun samu fada sai kashe kai muke su mai shi mu kuda kau da kudin da za su bayar mu hada mai shi dan yake warai ban da kida sun sayo sifar mu duk ta rikida mai mafita mu bar su mu ma mu sani sun daga na suna